wato wannan magana da zan yi zai ma mutane da yawa ba zai musu daɗi ba wallahi, amma kuma bata dame ni ba wallahi, don gaskiya nake faɗa. Mutum ne zai je masallaci ya naɗe kanshi ya zauna ya ta addu'a yana ta istighfari yana kaza yana kaza yana kaza. Wallahi wayansu malaman mu sukan dan sa mana wayansu irin wannan shubu'an su sa mutane a cikin wani hali garari na wani cewa kawai ka zo ka natsa kanka kawai kai ta addu'o'i ka zauna kawai ka karanta kaza so 1000 ko so 3000 za ka yi arziki. A'a, shi Allah ba haka ne tsarin Allah ba. Tsarin Allah shine ka samu abin da za ka yi na neman kuɗi komin ƙanƙantan shi. Idan ka samu to sai kuma ka cika shi da addu'an. Addu'an ne zai taimaka wannan abin da kake nema na kuɗin, abin neman arzikin da kake yi sai ka ga Allah ya ɗaukaka wannan abin kuma ya baka arzikin da kake nema. Amma wai ka zauna kawai kana ta jan talbiya a masallaci kawai ba a sana'an komai, kawai kana sa ran wani zai zo daga bakin masallaci a ajiye to wallahi sai dai ka kullun ka tashi kana ce jama'a wallahi tun jiya dai ba a ci tuwo a gidana ba, ina buƙatan kaza da kaza. Wallahi magana ce ta gaskiya. Mu rage wannan mutuwan zuciyan. Wannan mutuwan zuciyan ita ta kai mu a arewacin ƙasar nan har yanzu muna cikin wani bala'i. Wallahi dole ne ka nemi sana'a, ka nemi wani sana'a, sannan kuma ka hada da addu'o'i masu kyau wanda za su tallafawa wannan sana'an da kake yi, domin shi sana'an shine first. Idan ka samu sana'an sai kuma ka roki Allah, ko kuma a'a ka yi addu'an Allah ya nuna maka wani hanya ne, shine ake cewa ka yi istihara, ka roki ubangiji ya nuna maka wani hanya ne za ka yi, kuma nunawan shine za ka ji ranka ya kwanta ka yi kaza sai ka je ka koya. Wannan shine magana ta gaskiya. Kawai in mun gane in ba mu gane ba kuma wallahi ruwanku, ni dai na faɗa.